kofan da a zo a gaban duk duniya ya zo yana Abdullahi Abbas kuka a airport yana durƙusawa a gaban Abdullahi yana masa sujjada. Me yasa bai nuna capacity a wannan lokacin an mai da shi kujerarsa ba mai cece wani ba, shi me yasa kasa ceton kansa? Abdullahi Abbas wani ɗan ƙaramin Allah ya zabe masa, bauta yake wa Abdullahi Abbas wanda baya Allah. Kuma me kofa ne ma tukunna, shi kofan me shi tukunna? Dan Allah ka kyale shi ita kansa ba ma ta Tinubu ba, shin ya ma koma ne shi din? Ko da yake cewa Tinubu zai zo karɓar masa Kano, me yasa Tinubu ya kasa karɓar Kano a hannun Abba? Ba shi da rai ne? Me yasa kuma Tinubu nasa Allah nasa a Osun gashi aka zo aka zaɓe a Osun, me yasa bai je Osun din ya ce gashi yana da dabarar yaƙi a yaƙin ga yanda za a yi ga yanda za a zo a ci zaɓen? Ta Allah wai kofa da Allah ya wata magana. Ai tun da ya ce Kano ce kuma watakila akwai shirin da ya yi. Na shirme ba? Da Allah ya wata magana da Allah. Ana zancen mutane. Ga Abdulaziz Yari wanda ya zama shine darakta janar na kamfen na shi Tinubu kuma daga arewa yake, har ma ya tabbatar da cewa zai kawo wa Tinubu wannan ƙuri'a. Kana ganin ya yi shirin kawo masa ɗin? Ban sani ba, amma dai zan ɗanyi bayani. Abdulaziz Yari mutumi na ne. Mun saba da shi tun Ahmed Sani Yarima Bukure na gwamna. Ni kuma da ya fito takarar shugaban ƙasa, ina masa campaign director a Kano na takarar shugaban ƙasa. Shi ya kira Abdulaziz ya haɗa mu da shi. Tun daga wannan lokaci ya ce mu haɗa kanmu kuma in dinga koya Abdulaziz Yari siyasa. Wallahi muke zaman lafiya da Abdulaziz Yari. Har kuma yau yana girmama ni, ina girmama shi, har ya zo ya majalisar tarayya. Bayan ya zo ya bar majalisar tarayya har ya zo ya zama gwamna. Ni dai yana ganin kimata, ina ganin kimarsa, kuma wallahi ba mu taɓa ganin juna ba tun daga wannan lokaci zuwa yau. Amma da ya fito takara ta Senate President, Allah ya sani shi bai sani ba, babu irin gudunmawar da ban bayar ba. Kashi biyu, Shehu Gaban shugaban SDP yana da rai. Na je zan yi tallan Abdulaziz Yari sai ya ce min aika gama yanzu ya fita. Wallahi Yari bai sani ba. Nake wa Yari campaign a zaɓi Yari mai yar gida, jarumi ne, mara mugunta, mara girman kai, mara bakin ciki, mara rowa. Nace kuma mutum mai kishin mutanensa na Zamfara, amma ba na Najeriya ba. Dan Zamfara na sani, ban san na Najeriya ba, dan bai bai Najeriya ba. Amma dai waɗannan sai nake girmama shi, sannan bayan na